بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسردا عليها يتكئون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدمنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. غاشي الله سبحانه وتعالى mai kowa mai komi gani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alqur'ani da ke kofar sauri a wannan rana ta litinin da ta yi daidai da 27 ga watan 2 shekara ta 2023 miladiya ta annabi Isa alayhi salatu wassalamu kamar yadda masu tarihi suka ce ba dan komi ba sai dan tunatar da kawunan mu haduwar mu da mahallicin mu shine Allah din da litayin da ya baiwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda malam ya mana karatu a cikin suratul zukhruf ko haka a aya ta 33 wanda Allah subhanahu wataala yayi wani nuni ga masu hankali yayi nuni ga masu ilimi yayi nuni ga masu tsaba zurfin tunani da basira game da abin da ya shafi ita wannan rayuwar ta duniya. Allah subhanahu wataala ya ce walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan, in baccin ka al'ummar duniya ta karkata ta koma wuri daya, laja'alna sai mu sanya liman yakfuru birrahmani, ga wanda duk ya kafirce ma sarki mai rahama, in dai dan abin duniya ne yasa ka ki Allah, to Allah ya ce in baccin ka al'umma ta karkata, to shi cikin arzikin da ya tanada, cikin abin da ya mallaka, da sai ya sanya duk wanda ya ki Allah ba ya talauci. Duk wanda ya ki Allah ba ya talauci zai yi wasu irin kuɗi na tashin hankali a duniya. To Allah ya ce idan muka yi haka to al'umma za ta karkace ne duka a rasa samun na kirki. Allah ya ce nan kaga babu wani barazana da za ka mu na wani tazkiyatin nafsin game da abin duniya. Daga ka ai shi wani ai ya karanci zuhudu ai ya kai zuhudun waye sunna mai kuɗi kaga ya karanci zuhudun billahi lazi yalaji ai zuhudun wani na dole ne ya rasa yadda za a yi ba gabar bayan ma kuɗin ba sa zuwa. Dole ne in ga kanka kai sabuwar riga ce oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan dinki malam kuma ba za ka bar duniya ba sai dan Allah wannan gini na alfari je babu kuɗin ne a in akwai kuɗin alaji can za ka ganshi yana dan dasawa alaji kaga yana zuba suturu kaga yana wani abin nan alaji kan alaji malam. Akwai wani malami irin yadda mutumin nan yake ya ja wando sama malam ai ta wannan ai ta wannan ashe ba kuɗi ne. A lokacin murgayen yar addu'a malam da aka sunna shi wani bangare ya rika samu wasu manyan yau malam sai gashi yana zubo irin gizinan nan da kakka malam da kwabashus wanda nan da ake tsagalewa na sunna wallahi kawai har diddige yace a'a yowai Allah ka sa mu cika da imani. To Allah subhanahu wataala yace in baccin kar al'umma ta duniya ta karkata to shi cikin abin da yake da shi na arziki sai ya sanya duk wanda ya kafirce ba ya talauci. Kai saurara ka ji magana gidaje za su rika yi na alfarma gine-gine na azo a gani libuyutuhum suqufan ga gidajen su
idan aka gama ginin su kufan in za a yi rufin min fiddatin na azur hada ai ko zinari saboda wadata ah yanzu ba ga wannan kwanan ba ake jinin talaka ake cako jinin waye duba ga ni fa da mutun ya abin da sai ga wani dan doro yake gidan gidan shi ai irin doran kai ne ka gane eh gidan shi irin doran abin miyan nan ne bare kuwa to zai asanya duk irin gidan komun girman sa saboda wadata kawai zaka je ka tada kawai zinari za a mari da shi ko azurfa wa ma'aruj alaiha bene in akai matattakala irin karahuna nan da ake sawa Allah ya ce na zinari za a sa ko azurfa wali buyutum abwaban ohohi in za a sa suma nawa yaro duba ga yanzu in ka je gidan manya kaure daya irin bullet from din nan kaji nawa ake saida shi to su da kowa zai ki Allah to Allah zai mai arzikin da kawaran gidan su ma abun kallo ne Allah ka samu cika da imani wa sururan alaiha sai gadaje da ake hawa a kwanta su ma na zinari za ka gani saboda kudi saboda wadata Allah ce in baccin kar al'umma ta karkata wurin kafircin kadai Allah ce da sai mu musu haka. Eh, ko yanzu da kaji talaucin ka kafurce sai Allah ya ce to sai mu ga dama mu ma arzikin. Amma yanzu duba ka gani yadda mutane ke kafurcewa sai Allah ya ki musu arzikin. Ah, to mutun nawa ya saki hanya ya ratse, ya je ta shirka, yayi ta abubuwa, hakkisan kai ana yi. A tambaye mutun saboda ne kawai saboda duniya. Ai saboda mulki. A kwankware mu mutun ido, a je makabarta a ciro, tun ana ciro na matashi har yanzu na masu rai ake cira. Na masu rai da an ce irin wannan lokutan na siyasa ya tawo sai ka ji ana cewa yara sun bace an kama an kwalkwale an yi kaza an yanki kaza an tadda an kashe an ebe kaza duk wannan abubuwan da kake jin ana yi ba fadan neman lahira ake yin shi ba gaskiya ne nan neman duniya ake yin shi ana taba ba ku labari a komar sojan lambunan nan wata yarinya kawai irin mai furan nan mallan ta zo da kauye wani wani sa irin abin nan da ake kwance kusa screen driver din nan lai maran kawai fat ya hidda mutu ido kawai ya rike kawai daka da gudu cikin lambunan na mara tare ta waje tana kuka da jini to ka duba ka ga yanzu irin wannan yanzu kai kana tunanin wannan yayi ne dan samun aljanna yayi ne wai dan yaje cewa ga sun daidaita da Allah to ka duba ga shi fa ya zabi duk bala'in da Allah ya tanada na duniya da lahira amma inda zai samu kudi Allah alishe shi bukatun ma kila ma ba tashi bace kawai wanne za a ce ai yana da bukata kaza an ce sai an samu kaza a ce honorable ko rankar dai ko alhaji wani bar mun samu mashi yace kai na mai rai kaka jami'a yace alquran ba ruwanka na mai ran zan kawo ma ko wani boka ko wani matsiyacin malami ai ka san dai duk malamin da ya tsuguna yana irin wannan kai ka san ba su daidaita da Allah gaskiya ne ha babu ba magana daidaita da Allah Allah ka samu shiga da imani wa dhukrufa sai kayan ado wa dhukrufa wa in kullu zalika lama mata'ul hayati dunya wala akhiratu inda rabbika lil muttaqi Allah subhanahu wa ta'ala ce dukkanin irin abubuwan da matan su za su yi ado to za ka ga na azo a gani sai Allah ya ce to wai wa in kullu zalika dukkan wannan fa abubuwan da ake lissafawa lama mata'ul hayati dunya abubuwa ne na jin dadin rayuwar duniya gaskiya ne iyakar su na rayuwar duniya zo kai gida a rika cewa duk ungo ba gida kamar naka ka hawo mota a rika cewa duk garin ba mu mota kamar irin taka ai bai dai wuce haka ba ko a rika cewa kai ai motar da yake hawa duk garin nan wai in town ce ai gidan shi kai matan shi ƴaƴan shi harkokin shi sai menene ba a dai ambatawa aljannarka shirman banza shirman wafi kullun yi kake yi amma kai baka tunanin wai meye makomarka a rayuwar dai kawai a dai fadi a ce kayi kaza kayi kaza ita kuma wannan duniya in ji ba zaba mai ya ce duniya ka nasuru iyakar ta fadi an ce kure giya auri giwa a ce mai to kai yanzu wannan ya za a yi wannan mata ya ce a'a shi dai an ce matar shi ce kawai magana ta kare ta haka duniya take alaji a dai ce kai a dai ce to an ce kuma ana nan wata rana sai kaji an ce ya rasu wa alaji ce wallahi ya rasu an ce labewa ne ya rasu kai
baka ji ana cewa shugaban kasa ya rasu ba kuma yana kan mulkin to dukan wannan abubuwa ne na jin dadi na rayuwar duniya inji Allah subhanahu wataala ita ka wannan rayuwar ta duniya duk wanda ya zo ya kama ya kankan ana namijin duniya isauri ka sake mata ba kai mata ba wala akhir wa shine karatun mu ko wala akhiratu inda rabbika wala Allah ya ce gida na lahira shi yafi gurin Allah malici amma sharadi lil muttaqin ga masu takawa gaskiya ne masu takawa dan uwa a ƙara jin tsoron Allah cikin zukata a ƙara gyara halaye a nisanci dukkanin abubuwan da aka san wannan abun baya da kyau to a nisance shi ayi kokari samun lakira shi yafi muna gani dai irin yadda Allah ta'ala ke karban rayuka na ƴan uwan mu gaban mu na matayen mu gaban mu na iyayen mu gaban mu na ƴaƴayen mu gaban mu na abokanin mu gaban mu muna gani kuma aka zo daukar nan baya zaka iya kana ji kana gani takamaka ai aje asibiti an je asibitin ga ƙarin ruwa ga alluran ga magungunan ga komai ana yi mu shikenan sai ga kawai an zo an kama ana cirewa a ce to ai ya rasu duk maganin da ake yi ba zai amfani bane ita ba ta da magani ne kuma ba ta rasa in kaga an ce wai an saba kaya ba ba ta ba ta shahe ka bane da ta shaho ka sai ka ji ta Allah ka samu cika da imani to ayi kokarin gyaran hali ƴan uwa domin kwanukan karewa suke kuma shawarar da Allah ya bada ita ce abin dauka lakira ita ta higa masu jin tsoron Allah a ƙara zage dantse a dage Allah ka samu dace sai yake ce mana wa man yashu an zikrir rahmani ya za ai da shi na kayir lahu shaydanan shi kuma fa huwa lahu kari shi shaydan wa illahum la yasuddunahum an sabili sannan kuma wa yasibuna allahum rutadu Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man ya'ashu an zikrir rahmani wanda di yayi dindimi aka san abin da ake ce ma dindimi mai dindimi irin magarba haka in tayi rana ta fadi to sai ga bai gani duk kawo za ka yana lalube-lalube so wani ba ka yi ce wallahi dindimi nike ni da rana ta fadi ba nike shi ne dindimi shin wanda ke cikin wannan halin wani ba mai dindimi ga shi da rana kar yana kallo ko ina zai ta yi mashi amma da an ce magarba ta yi to kuma shi kenan shi kuma sai ga kawai yana lalube-lalube yanzu wanda ke wannan laluben a cikin wannan duhun ina shi ina ka bashi littafi cikin wannan duhun ka ce ya karanta to Allah ya ce wa man ya'ashu an zikrir rahmani wanda dai yayi dindimi ga ambaton sarki mai rahama ma'ana baya gani bai duba alqur'ani duk wanda ya zamo bai karatun qur'ani inji Allah ya ce nuqayyidu lahu shaytanan sai mu hada shi da shedan ashe in kana karatun qur'ani shedan na nisantar ka in baka karatun qur'ani shedan na matsoka sai a gwame duk wata banna sai ka tada ana ta rusa ta kawai duk wani abin da ba daidai ba sai ka tada ana aikata shi idan aka hada mutun da shedan wallahi ina ga ma ilisai kaga annabawan Allah da aka kara basu kai labari ba manya-manyan mutane masu kima da daraja da aka buga da shedan basu kai labari ba to barantana mu na yanzu masu zunubi kaca-kaca ko ina gashi da kanmu za mu kamo abin da muna ji saban Allah ne a yi shi har a gama da idanuwanmu muna kallo ganguna cikin ajihunmu talabijin duk gasu nan cikin ajihunmu alhaji duk wani abin da ka sani wanda yake na abin nan ne ga yanan muna tare da shi wanda da malaman alhaji za ka je ka tadda su ko rediyo ba zai da a ji ko gidansu a yi ƙiƙiƙi na BBC kai uzu billahi ba a yi ina kai ina mai tabbatar muka akwai wuraren da saboda tsabar takawa da bin dokar Allah da tsare matansa da suke yi baka isa ka zo saman raƙumi ko saman doki ka hau tunda gidaje ne dama irin na abin nan to ba sai da sai dai in ka zagaye garin in ka cikin gari to sauka ya za ka hau abin hawa
kuma ka rika kallon mu mutane mata wallahi lazi ba sai da ba ba ai amma yanzu duba ha gani yanzu ire-iren wayennan wanda suka jajirce suka yi tsaye game da tsare dokar Allah ba a kidi a garin ba a zuwa kofar gidan ire-iren wannan ka zauna kana jin radio duk labarin da za a yi a ce masu sauki-saukin suna jin labaru da an je za a sa nan dan kidin koko gidan sai a rihi da ya buɗe aji akwai saura sai mai da rihi kai jiwo makan shi abin da zai zame mai fitina to mu kawai yanzu saboda wayewa da aka yi sai ma ka kawo abin saboda rowar shi da kake bala'in ka ji abin ka kai kadai sai ka sa cikin kunnanka ka tare ko ina eh kaga mutun na taya shi kadai kawai yana ta makan shi kawai yana ta gilgida kawai kai ta ti kawai yana ta makan shi shi kadai san me yake ji Allah ka sa mu cika da imani to Allah ya ce duk wanda ya dindimi ya makance ga ambaton sarki mai rahama nuqayyibu lahu shaytanan za mu hada shi da shaytan fa huwa lahu qarinu shi ya zamo haka makusancin shi eh qarin ai an ka ji an ce ulul qurba eh na kusa za a hada ka da shaytan ya zame ma qarinun dinka ka kiyaye mu wa innahum su wayanda suka samu kansu cikin irin wannan matsayi wanda za a hada su da shaytan to shi shaytan din la yasuddunahum an sabili yana toshe su ne ga hanyar daidai duk abinda Allah yake so shi shaytan baya bari su yi shi wa yahasabuna suna tsammanin cewa annahum muhtaduna su wai shiryayyu ne Allah ka sauƙaƙe Allah ka kiyaye wannan lokaci Allah ka sa dai sanda za ya zo mu ba mu da rayuwa wanda zai zama cewa masallata na jin kaɗe-kaɗe masallata na ganin abin da Allah ya ce kar a gani Allah ka taimake mu sanda wannan lokaci zai zo mu mun ba duniya wai mun zo inna lillahi to Allah ka kiyaye mu Allah ka tsareta da mu billahi alazim mala liman zaka ji an bugo waya kawai sai ka ji da kinkilikin ce inna lillahi can yana warhe walleli idza saje nan kuma nan ana guda wai sai a ce saukin abin idan aka kuda aka kada to ai annabi ne ake yabo annabi ne ake yabo da yawa wasu ma ba su damuwa saboda ai annabi ake yabo ga jita na tashi ga ana sai manzon Allah ana sallah kuma adan wannan ai ba kun bane ai annabi ake yabo to ai hatara ai hankali kowa kasa ko me kake in aka ce an zo sallah in so na zama samu ka kashe wai duba kaga awoyin da Allah ya baka kai ta hidimarka wai sai yanzu kai inda zaka zo bauta tsakaninka da Allah shikenan kai wannan ɗan mintitikan ko wannan ɗan awoyin ba zaka iya ba Allah su baka hakura da komai na rayuwar duniya ka duba ga yanzu na karatun Qur'ani ne ake ji baka ga martaba ji baka ga daraja ji baka ga kima irin ta Qur'ani amma sai ka zo ka tada masu sauraron Qur'ani masu karatun Qur'ani kawai an ruso mu mutun waya ana karatu kawai ai ta a kashe Allah sauki shedan ai ba rago bane ba ai wannan mutanen da kake ganin sun yi wannan abun tsakani da Allah yana da amfani tsakani da Allah yana da cutarwa sai kowa ya san yadda zai rika amfani musamman in ka zo wurin ibada ko me za ka yi da so na zama samu masallacin nan kakka sake ka ratso shi ba tare da ka kashe wai kana shigowa to tunda dai aikin Allah ka taho ka baro gidanka ka baro harkokin da kake yi ka samu ranka hakuri da ko me za a yi wannan tsakanin a wannan daya ka samu ranka hakuri da ita kawai kana zuwa kawai ka kashe wai mut duka kawai can in aka gama sallar isha aka gama komai kawai shikenan yake bu inda so na zama samu amma muna ganin kar a je a kira ka wurin wata hudda kar a kira ka a ce ya kaga alert ba a same ka ba to amma wama inda Allah ya khairun abin da ke wurin Allah shi yafi can wani wuri ma ta yi inda Allah ya khairun min lahawi to a dai bai wuce haka ba to abin da ke wurin Allah shi yafi Allah ka samu dace sai Qur'ani yake cewa yaya hatta idza ja'ana qala ya laita bayni wa baynaka yo abudal mashaa
ni fa bi sallakari Allah subhanahu wa ta'ala ce hatta idza ja'ana har lokacin da wa'annan bayi an gama rayuwar duniya ga su sun haɗu kaf wurin mu gaba daya mutun ya ga abin da shedan ya sa shi ya aikata mutun ya ga abin da shedan ya ja mai ya tashi ya gansu cikin wani matsayi tunana ya ga babu abin da ya ja za mai wannan abin sai shedan Allah sai ya ce ya laita baini wa bainaka ce ya kai tuna ina ma tsakani na da tsakaninka kai shedan bu'dal mashriqaini ace nisan dake akwai kamar kana bangon duniya na gabas abinda shedan ya jaza muka ka aikata na mugun aiki yana bangon duniya na yamma ace do sakamakon ace gashi a duniya kaga cewa duk wannan abun sharrin shedan ne da ya same ka to wannan abun zaka rika guri ina tsakaninka da shi nisan ace kai kana bangon duniya na gabas yana bangon duniya na yamma Allah ka kiyaye albarka annabi da alqur'ani wa bi'sal qarir Allah ce tur da wannan matabbaci wannan aboki Allah ya kiyaye sai yake ce mana yaya walan ya fa'akum al-yawma inzalantum annakum fil azabi mushtariku walan yanfa'akum al-yawma gashi bai amfane ku a wannan rana ba lokacin da aka tashi gaban Allah dukkanin abubuwan da kuka samu kanku ciki sai aka tadda irwalantum kuntu cikanku da kanku annakum fil azabi mushtarikun ku cikin azaba ne za a tattaro irin wannan bayi masu wannan mugun aiki sai Allah ke cewa afa anta tusmi'u summa aw tahdil umya wa man kana fi dalal mubin annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi iyayin shi har abubuwa suke kaiwa wanda yake tayi Allah ya ce mu haba ya rasulullahi ka rabu da su kawai afa anta tusmi'u summa kai zaka iya jiyar da kurma kira au tahdil umya ko zaka iya shiryatar da makahi daga batar su wa man kana fi dalalin mubin da wanda suka kasance cikin bata mabayyaniya kai zaka iya shiryatar da wayannan to annabi muhammadu tunda bai iya shiryatar da wannan ba mu yaya ne za mu iya shiryatar da al'umma irin wannan ka kaddara misali yanzu ba wannan magana muke ba wallahi ina ga mu inde har da imani na gaskiya kai bai kamata ai wannan bayanin ba kai yanzu ka farwaye ka bude to ba za ka iya ba sai dai kai iyayenka wani daga nan yadiba yayi kokari ya kashe sa ta salim wani kuma zai ce cewa ana nan kawai cikin karanta ka kinkil kawai an bugo ta ana cikin sallah kana ganawa da Allah mahaliccin ka kawai sai ka ce an bugo ta to annabi muhammadu ma bai iya kai ya za kai ka iya amma dai abin cewa di yadda doka ta yi zafi di yadda doka ta yi tsanani di yadda kake ganin takura to bai kamata ga mumini ba a same shi yana da tsaurin kai in dai game da dokar Allah ne to bai kamata mumini a same shi da tsaurin kai ba saboda shine na Allah shine wanda Allah ke yabo shine wanda Allah ke matanadi shine wanda Allah ke mabushara kuma ce shike ma Allah karan tsaye haka halayen namu suke to Allah ta'ala ma yana ga mu annabi Muhammad ya zaka iya shiryatar da makahi daga batar su ya zaka iya jiyar da kurame ma'ana marasa rabo Allah karka samu daga cikin marasa rabo sai Qur'ani yake cewa yaya fa imma nazahabanna bika فَإِنَّ مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ فَإِمَّا نَذْهَبَنَّ بِكَ كُودَي مُتَهِيَر دَ أَبِن دَكِي دَامُوَا أَ زُوتِيَرْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ فَإِنَّ مِنْهُمْ مُغَمَ دَ بَايِن دَ أَكِي غَا مُسُ دُوكَر اللَّه بَاسَاجِي مَزَا نِي كُو مَاتَا مُتَانَن بِنِّي كُو مُتَانَن قَوَي سُ شِرْيَا muntaqimuna Allah ce sai mu musu azaba Allah karka samu daga cikin wanda za a yi mu azaba sai Qur'ani yake ga mana
نرينك الذي وعدناه فإنا عليهم مقتدرون. يا نبي الله أو نرينك الذي وعدناهم كوم نونا مك أبند مك مس القولي فإنا مو عليهم غمدسو دو أبند مك قدر تزامي مقتدرون ما سيكوني سيقل تيتي من يايا فاستمسك الذي أوهي إليك سيتي إنك على صراط مستقيم. يا رسول الله فاستمسك كيدي كيدكو بالذي أوهي إليك دا أبن نند مكي وحي ينشزوا غريكا إذن كاركي شكاس أيا كاي أيكي دشي إنك على صراط مستقيم كي كنا بسحن ياورتك مديدي تيا قرآني كي بامل عبارن سيوا وإنه لذكر لك ولقومك أما وسوف تسألون. وإنه شي القرآن يا نبي الله لذكر لك شيني أبن أمبتنك ولقومك هكا متعننك با سيدا وانا أبن أمبتو با سيدا وانا أبن كرام با القرآن با وسوف تسألونكم رسالنا شيزا متنبيس كي لانا دا أسئدها الأمة غبان الله أنا بنتكي أنا تنبيس لتابين الله لنا أتي كيبا كسنشبا لنا أتي كيبا كسنشبا وزونا شكرا تيتا كغمت نياكي شكرا أشرن دي بيار kakasan dai dan shekara 25 ya tinkari 30 ai ya san daidai ya san abin da ba daidai ba duk wanda ya kai shekara 30 daga 25 zuwa 30 ya san abin da ke daidai ya san abin da ba daidai ba to amma yanzu ina mai tabbatar muka idan ka zo ka ebo daga dan shekara 20 zuwa 30 zuwa 40 wannan tsakanin ka tara su kaga wani yazo da yayi karatun wani yayi irin saukan nan an je an sabke shi ya kama gaban shi shi da qur'anin ba wani yayi 30 wani yayi kowane ne dai gahin nan wani yayi 10 wani yayi 15 wani yayi quluhiya daga nan ya tsaya wani na cikin amma wani an kai shi makaranta daga gama rani aka ce a tai gida ai sasabe shikenan aka sasabe mai qur'anin an gama ba magana karatun in kaji shi na karatu sallar ci kuma sallar sai in shi kadai zai yi ta in tare da liman ne ba abin da ya dame shi wannan yinin cur yana wuciya bai karanta qur'ani da asuba zai zo ya tsaye da kasan ka aje mil gum sai da liman yayi in kaji wani abu ne kawai magana ce cikin sallar ce amin amin so biyu an gama kare kuwa ada asuba bai karanta qur'ani ba da azhar bai karanta ba da la'asar bai karanta ba inda ya samu jami haka magariba haka isha'i ba ruwan shi liman ke yi shi Allah ya azama shi dai nashi ya sallah in ya gama ta wuta a alaji ba karatun qur'ani haka kawai wasofa tu Allah ta da sanin shi za mu tambaye ka haka yake to kuma ba kai ya al'umma mu sake dawowa da hannun agogo baya tunda Allah ya sa muna da rayuwa mu koma mu kama alqur'ani mu dage da karatun alqur'ani wallahi ba dan wannan hidindimin na duniya kada Allah ya yi mu ba Allah ya yi mu ne dan bauta kuma ya ba mu dama ya ce mu je mu nema daga cikin arzikin da yayi ka samu abinda zaka zo ka ji dadi ka ji nutsuwa ta bautar Allah duk abinda ka samu sai Allah ya ce ya saye ka ya saye dukiyar ka kai wa duk abin da kai baka da asara gaskiya ne ka samu dukiyar ka zo ka sawo abin da zaka kawo ma iyalanka da kai da su ku ci kuma suna ci ana rubuta malada kai bako ka bashi ana rubuta malada me ya sanya ga tantancin da Allah ya maso ake kawai rayuwarka na karewa kana zuwa ya ce mato tai aljanna me abin da Allah ya sa ka kai kana yi dan uwa mu ƙara dagewa littahin nan duk duniya ba mai shi wallahi sai Allah ba mai biyan shi sai Allah bar ganin ka rade kana yi bar ganin ka sauka bar ganin kai waye mu duƙufa karatun baki da fasara wallahi dan haka Allah ya halice mu kuma ka guji ranar da Allah zai tsaye da kai gaban shi wallahi yana tambaye ka baka da ansa baka karatun alqur'ani
baka zuwa kana dauka fasara baka sauraron alqur'ani me ka tanada ne me kake da shi ne wannan duniyar da zaka ga mutun ya zo ya same ta yana izgili yana barabare yana hauka yana shi ya wuce kaza shi baya kaza shi baya kaza kamar shi yayi kaza sai Allah ya nuna mai kamar kai baka isa ba tun a duniya Allah zai nuna mai kai din baka isa ba wani za a gani a yana cikin wannan sai Allah ka kurayo shi wani kuma Allah zai bashi da rayuwai kuma ya nuna mai baka isa ba duk abin da kace ba ka yin kaza kamar kai kai kaza sai Allah ce to sai ka yi shi sai ka dawo kana yin shi wanda kake ganin ba kowa bane kuma gaban ka sai Allah ya daga shi kuma ya zama wani abu kun ba yarda zaka iya kuma wannan magana ba ta taguwa kace wai kai arzikin ka bai baya ko kuma ba an shi shi in mulki ne a ce ba an shi kana nan da'iman abara bai yiwa tore kake ganin wannan abun ya gagare ka bai yiwa illa lazima haka rayuwar ka zaka gani kawai duk an tashi an sa kawai sai daga kawai an kwabe ta kawai yadda ka san gatari ka san dai gatari ko ko masasabi ko abin nan ba kurde yake ba cikin wannan kotai duk an tashi aka kwab ya kake gani kawai sai kwale alaji ranka wa haka yake kawai da Allah ya ce kwabo shi kawai an so shi wallahi duk inda kake kawai ba magana ka koma gida ba magana ka tsaka kai kaza ranka yadda kake so kai ba ma Allah ne mahalicin ba makin to Allah ya sa mu cikar imani mu yi kokari ɗan uwa mu yi kokari a ƙara dagewa duk irin abin da ake yi a ƙara zage dantse wajibin mu ne ya zamana cewa mu rika komawa makaranta bari ganin ka girma da aikin Allah ka dage kana aikin Allah wani training ne kake mana bayan ka kadara ɗan hudodin da kake yi ka samu ɗan jari kamar na 1,000,000 zuwa 30 haka wannan ɗan tsakanin ko kuma irin 1,010,000 ga dan gidanka ga dan mashin dinka ga ɗan hudodi ana yi kowa na ganin cewa ka gaskiya wannan Allah ya rufa masa asiri kai yanzu fa shi yayi kaza kai ya sai kaza kai yana ranar kawai sai a zo a tada ka kawai ka zo ka jingina Allahnka guga kashi kawai kake ta yi kawai a tada kana tarinza shi kawai kana kai latihi kuma amwalikum wala auladukum an zikrillah wa man ba'da zalika kawai a ce kai kai wai wani karatu yake wa ta daka kawai ka durkusa kawai ka gurfana kana ja kawai ana fasarawa kana ja ana fasarawa kar ka rika cewa wai na sabka ni na iya ibada ce kawai dan haka Allah ya halice ka da ka sabka ka dawo da ka sabka ka dawo wata rana kai ne mai bayarwa Allah kai malakira da imani sai qur'ani yake ce mana yaya gwani na kokar sauri sallama narsalna qablaka min rusulna ajalna min dun rahmani alhatan yubadun kaji mai qur'ani ai ba wasu aladin ba min to kaji Allah subhanahu wa ta'ala ce to ke bani kade bani na abin kenan Allah ka samu dace qur'ani kenan ni naga kaman ba mu ida nan ba ke ba wala yan fa akum yawma idzalan innakum bil adhabi mushrikun afa anta illahu la zikrul laka wal qaumik cece wa sawfa tusalun وَسَلَمَ لَرَسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا أَجَعَلْنَا مِنْ دُونِ الرَّحْمَنِ آلِهَةً يُعْبَدُونَ الله كسامة شكرا لإيمان وبركة أنا بدأ القرآن يا الأمة مسلمي ملورا دا إلم بيوا دا إلم تلفي da irin taimako wanda Allah ta'ala ya masu imani ku kaddara ku duba ku gani irin abubuwan da ke akwai Allah ya karbaka sharri na rayuwar nan aƙalla ba a kasara ba yanzu ku duba kwanukan da muka ebo cikin wani irin yanayi wanda gani ake yi kwata-kwata ma an yi a iya rayuwar gani ake kwata-kwata anya a iya rayuwar nan maka a haka amma ka duba ha gani inda zaka zo ka tada muminai yadda ka san wannan matsalar ta Najeriya kamar bata shahe su kowa da ka san shi yake haka za a gani cikin rufin asirin cikin nutsuwarsa
kuma wallahi Allah ya kiyaye wannan matsalar in za ta wuce ai shekara 100 in dai muna da rayuwa haka zaka tada kowa cikin haka kawai za a taimaka Allah aikin cikin wannan nasuwa to wannan baiwa ce Allah ke nunawa ne yana tare da mu dan uwa dazu an yi sallar asuba muka je wurin wani suna da malam daga nan muka to asibiti ganin Alhaji Yusuf mai hula na kofar marusa muka zo muka ganshi asibiti muka koma nake ce ma malam wani aya nake kallo tunda dukkan asuban nan da maza da mata malam ana tabiyar layi layi ake bi na ATM a samu kuɗi kana da su ne suka tadda mutum ga yanan ya azana miti malam nan wani na iya kai karfe 12 bai samu kudin nan taran a wannan lokacin wallahi wani wurin kana iya tadda mutum sama da mutum 50 a ATM guda ga wasu nan tare jira ake a bude banki ga wasu nan da wasu yan takardu ana dauka ko sunaye ne ko menene duwa Allah ya tsallaka da kai duk wannan abubuwan diyar za a yi kai Allah ya sa ma nutsuwa wai me ya sanya kowa ya tsaya tambaye kanshi kowa ya tambaye kanshi Allah ka sa mu cika da imani Allah ya ce fasam mun ka fasam sin ne ko was'al okay Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya rasulullah ya nabi Allah was'al ka tambayi man arsalna min qablika wa inda muka aiko kafin kai min rusulina daga cikin manzannin mu daga cikin wa'inda muka turo aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun shin Allah ya ce mun sanya wani wanda ba sarki mai rahama ba ba Allah bane wanda za su koma suna bauta dukkanin su Allah ne abun bautar su ko da dadi ko ba dadi Allah ne shine abun bauta gaskiya ne to mu ma mu hakuri mu jure ko da dadi ko ba dadi Allah ne abun bauta gaskiya ne bare ma mu da ma dadin kai mun gode ma Allah gaskiya ne wallahi da dadin ma mun gode ma Allah inda duk irin yadda za a juya a juya duk da yadda yake rayuwa ta juya to ka yadda da Allah yace shine yudabirul amr haka ko yudabirul amr haka yake jujjuyi al'amuran sa yadda yaso wannan wani juyi ne ga dama ya kawo kawai dan jaraba bayi ko za mu ƙara gyara halayen mu ka san shi dama yace wa in min sha'in illa indana kaza akwai taskoki wurin Allah daban-daban wannan irin yanayi ne na alamun taska ta kuncin rayuwa to shi ma fa akwai ta ku sani akwai ta wurin Allah in ya ga dama da kudin ku da komai sai ya sanya ku cikin wani yanayi in ya ga dama to kaga taskar kenan gurin Allah yana nuna alamun akwai ta shin za a koma a bi Allah koko idan ba za a koma a bi Allah ba to tun a duniya ku san cewa akwai abin da Allah zai iya bi akwai lungun da ba za ku iya tserewa in kun bi bai bilewa saboda me zai iya jefa bayi cikin wani tasko na rayuwa kaga yanzu da aka dan alamu ne aka nuna ko to kaga shi ma akwai taskar shi in ya ga dama sai ya budo abu dan yanzu ba a kai ga budowa ba ba a kai ga budowa ba a Alhaji kake yi Allah Allah ka sauke wala qadar salna wala qadar salna musa bi ayatina sai ce ila fir'auna wa mala'ihi faqala inni rasulu rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala ce wala qad haqiqan wannan magana ba shakka ba kokonto arsalna musa mu muka aiki annabin Allah Musa bi ayatina da ayoyin mu magana shakka ko kokonto hidda ila fir'auna zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da sauran jama'ar da yake tare da su fa qala inni rasulur rabbil alamin ce ni manzo ne daga Allah mahalicin kowa da komai sai yake ce mana balamma ja'ahum bi ayatina idahum min ayyarakum balamma ja'ahum bi ayatina Allah ce lokacin da suka zo fir'auna da ayoyi idahum min hayadhakun sai suka rika dariya suna ganin kamar wannan ka san akwai irin wannan abu na renin arziki kamar wannan yanzu duk garin nan
sai kamar wane wanan me to kuma shi wannan da kake cewa shi din mi shine Allah ya ce shine Allah in kana son ku daidaita da Allah je ka bi shi gaskiya ne in kana son hushin Allah kuma ka kishi Allah zai ce to in ka kishin to ka kini in ka bi shin ka bi ni haka yake farko a akwai wanda ke gani a lokacin da aka ta da Annabi Muhammadu suna ganin shi maraya kamar wannan ya za a yi a ce sai Muhammadu ya za a yi sai a ce sai Allah ya ce to in dai ni kuke so ku bi to ku bi annabi duk wanda ya bi shi ya bi ni man yi din rasula to ya ce duk ka mai da'a kawai ni kama Allah ka samu cika da imani sai Qur'ani yake ce mana wa ma nariyum min ayatin illahi akbaru min kuta sai ce wa kalahum bil azabi la'allahum yarjun Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma nariyum min ayatin ba mu nuna musu ba daga alamomi a gane cewa e Musa da Haruna daga Allah suke in aka nuna wannan ayar ta gaba illa hiya akbaru min uqtaha sai mu nuna musu wanda tafi wannan girma amma duk da irin abubuwan da aka nuna musu Fir'auna suka kangare suka kiyarda Allah ya ce wa akhadnahum bil azabi sai muka kama su da azabar mu hakan la'allahum yarji'una zai sako san dawo sai Qur'ani yake cewa yaya Mije zuwa Ud'u lana rabbaka bima ahida indaka innana lamuhtadun To a lokacin da Fir'auna suna tare da annabin Allah Musa Allah na ma annabi Musa wahayi annabi Musa na isarwa ga al'umma Fir'auna idan suka kangare sai bala'in Allah ya zo Idan bala'i ya zo sai su zo su roki Musa sai ka roƙa mu Allah yayi mu wannan bala'i idan aka yaye zamu imani sai a yaye kuma sai su koma su cika ban iya shegen su alƙawalin da suka yi sai su warware turan nan tura ta kai bango bala'i ya kai bala'i na farko ƙorƙata da Allah ya jarabce su ta masifa ba magana wanka ba ba magana guga ba yanzu nan ka dauki sabbin kaya ka sa a jikinka yanzu nan Allah ya halatta kwarkwata ta addabe ka cikin su kai ta soshe soshe gwamna nayi sarki nayi duk wani wanda ke akwai a kasar azabar Allah ta ishe shi ka je ka sha ruwa duk yadda aka dauko shi ana kwararawa ga dan kofin da zaka sha matsayin ka na babba sai kaga kawai ya koma jini a'a iba za kai ka sha kana ebowa sai ga ya koma jini ga kwadi aka jarabce su da kawai kana zo sai ka ji kwado sulum sulum takka kai da ka miƙe sai ka ji wani surruf kawai ya shige ma cikin riga kana zazzagawa kuma sai ka ji wani ya shigo cikin wando ka zama na dame ka bala'i sama bala'i kasa bala'i kai ya ishi wa'annan mutane aka yanke shawara ta Fir'auna kai ka san ko ba Allah bane ba a yare nan magana ce ta gida gaskiya da gaskiya ranar wanka ba koyin cibi sai ya kace kai ba Allah bane ba yace a kuke da cikin saurara ka ji wannan bala'in aje a roki Musa yaje ya roki Allah ya yi wannan bala'i a dawo a zo a yi imani yace to yanzu a ganna na ta yace a faturun za a yi ai ta kasan mutane a sa doka ta baci ba mai ƙara hita ko aka yi aka tafi bi ba ka ga Fir'auna nan ga su Hamana ga ana an tayi wurin Musa ana zuwa aka je kai sallama Fir'auna yace to zai za a ce a ya waje ta waje ga bala'in ba kai ba ai kai ne uga kai za kai magana ka ga ya mushi kawai roki Allah a yayi bala'i za mu yi imani shikenan ana zuwa ga gaban naka wa qalu ya ayuha sahir yana zuwa sai yace ya kai mai sihiri ka cike sakare ne ka kike ta bace yace ya ake cewa ce Allah ga ta malaka sai yace ni na sani ud'u lana rabbaka ka roƙa mu Allah mahaliccinka bima ahada shine karatu mu bima ahida indaka da abinda ya alƙawali tsakaninka da shi in ka roƙe shi yana yadda abinda muke so bala'in nan a yaye shi Musa innana la muhtaduna fir'auna ce Musa mu shiga duk magana jayayya ta kai an gama to daga nan sai aka yi yaya balamma kashafna alhum al'azaba usin idahum yankusun salam
ma kashafna anhum al'adaba lokacin da aka yaye musu wannan bala'i da suke ciki madadin su zo su mi kauya a ci gaba da bautar Allah idan yan ku suna sai ma suka warware wannan alƙawari da aka yi mawdu ba sai qur'ani ke cewa wala da fir'aunu fi qaumi hala qala ya qaumi alaysa li ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون فرعون كوسي غنغمي يي تارو ده يي كيرا كوما غا الأمة سن تارو فرعون أكسي ينا دا بياني ينا كيرا الأمة نكسا غبا دايا أنتارو أنتارو تارو يا كي تارو فرعون يا هو سما ga al'umma na kallo ana jira aji bayanin da zai nada fir'aunu fir'auna sai ya kira fi qaumi a cikin mutanansa ya kira da kansa yana so ya magana al'umma su fahimci ina aka sa gaba kala yace ya qaumi yace ya mutane na alaysa li mulku misra ba ni ne mai mulkin Misra ba in ji Fir'auna aka ce kai ne wa hazihi annahar yace wannan koramu na ruwa da suke gudu malami aka ce ranan aka anyi wayarin na famfo aka hada aka bude duk inda aka buda fa sai ruwa ce kai Allah da dabara yake kai jama'a ranku mutane yace to wannan ruwan tajri min taati suna tafiya a karkashin mulki na ne afala tumsiruna me yasa ba kwa lura har Musa yazo ya ce muku wai akwai wani Allah ba ni ba kuma haku yadda yace dama yanzu akwai mai ganin kwado ya rame shi aka ce babu akwai mai jin kwarkwata aka ce babu akwai wanda zai je ya sha ruwa ya ga ruwan ya koma jini aka ce babu yace to dama na jarabce ku da wannan bala'in ne saboda naga ku yan banza ba ku da hankali Musa na zawa na ce muku akwai Allah har kuna sauraron shi yanzu kuma naga rama na yayi muku daga nan sai yake cewa ma amala khairun min hadha alladhi huwa mayin wala yakadu yabi sai yace da wa'annan al'umma da yayi lacca ya gaya musu abin da yake so ya gaya musu sai yace shin am ana khairun min hadha alladhi huwa muhkai Allah sauke Allah ka kiyaye kaji abin da yace am ana khairun shin wai shine yabi min hadha alladhi huwa mahin ko ku wannan wulakantaccen Musa Allah wallahi kare wanda in yana magana ma ba a fahimta me yake cewa har ya ce muku akwai Allah ku yadda kaji fa Allah kai malakira da imani aramu na aya daya ko biyu na gaba da shi la walaki alayhi asawiratun min zahabi law jaa ma'ahu almala'ikatu muqtaini yace falawla ulqiya alayhi asawiratun wai me ya sanya ba ya da kwandage min zahabin na zinari aw jaa ma'ahu almala'ikatu ko kuma me yasa bai zo tare da mala'iku ba muqtarinina suna gwame suna ta yin yayi magana mala'ikun su ce gaskiya ne Musa annabin Allah ne me yasa ba ai haka ba wai daga nan ne wasu malamai ake cewa amma annabin Musa gorin agogo wannan kwandage ai wata agogo ce ke ga Fir'auna da yema Musa gori dan haka mumini bai sa agogo a'a kai sano aka ma gori gidanku ba a to shikenan daga nan sai ka bar cinto kawai sai ka ce a ma gori gidanku ba a cinto abinda aka yi gori ba ka sai ka daje ka nemo shi da aka yi gorin me yasa bai da agogo yasu in yana da ya samu kudi ya so sai samu shi haba ce aka yi haramun bane ku fahimci karatu malamai ba wai dan amma Musa gori ba to annabi Muhammad baka ji ana mai gori ba in shi annabin Allah ne ya bai da gida ya bai da gona ya wane ko baka ji ba cikin Qur'ani shikenan ko shikenan da abin da aka nuna ko na ta kabarci tunda amma annabi gori kafure
kai kaje ka nemi dawa ka noma kaji ka nemi kudi ka sai agogo mai tsada a ba laji ba ruwan Allah da wani abin nan zaka je kai ta wani wallahi kama kaza yake bi Allah shine mafita ka nemi kayan adanka tambaya ma ce kul ma harrama zinatullahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arziki harrama zinatullahi allati أكرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا قصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون الله سبحانه وتعالى تكي duwan kayan ado da jin dadi da wani menene a cin mai kyau a sa mai kyau ka nemi agogon ka mai tsada dan uwa ka sa nemi zoban ka mai kyau mai tsada ka sa nemi sutura mai kyau ka saya nemi hular ka mai kyau takarman ka irin na 250 din da ke yayi yanzu rika nemo su dan uwa zira kafa ka ciki ka taka kawai ka rika juyawa saman tiles قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا الله يأتي داما نماس إيماني ني سو تاساتنا رأي والدنيا أنجي لحيرا ما سوكي ديش إنا غاية ما كسكي مغانا بس الله كتين زبزا عيسى الله كيف قلقل إلا الله كاجي ما تاك جيكا سو متى إلن تاكل من ندبو سابا إندا بيار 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 جيكا دو بلس ألجي كسو متى كسو متى كا ألجي ما سكيو كسو ما أيانكا irin kan nan kanti irin wanda suke na daraja number 1 din ka je ka tada yaro kawai ɗan riga shi da wanda shi dinar 250 ka ce yau a hido duk irin su kana da yaro 30 duk wanda ne kawai kamar shopping kawai ka hada musu su kwashe yaron kai kuma su baka ita hamma Allah kai mala kira da imani ka sai kaya masu kyau ka ci mai kyau Allah ya ce wannan an kebe shi ne dama ko lahira na masu imani ne nan duniya na masu imani ne in kaga kafiri wallahi darajar mai imani ne yake ce eh aka muku ba bakere aka an shi abun sai daga mutum kawai ya hito cikin wata danyen boil alaji saman wata gizina alaji wani irin yadi irin pentagon din nan waye da sauransu irin su usaka je da Allah ka bar ne barka 200 alaji amma kai yadi 10 kai babbar riga da ciki da wando kawai har ka daga kawai kai ma kana ta dan zara idan Allah ka samu shiga da imani malamin ta lakara mana aya 1 mu je wurin kwana fa ta kaffa qaumu fadau innahum kanu qaumun fasik ai fir'auna fastakaffa qaumuhu ya tsoratar da mutanansa ya firgitar da su ya musu barazana yo Allah fa ta'u sai suka biyayya duk abin da yake sai suka biyayya kawai innahum kanu qauman Allah ya ce ai wannan ba ta hidda ku tunda dai kuka bi shi kun kasance mutane fasik sai qur'ani ke ce mana yaya falamma asafuna taqawla minhu fagarakanahu ajmain Allah subhanahu wa ta'ala ce sifir auna falamma asafuna taqawna minhum sai suka kular da mu Allah ta kawo sai muka yi azaba gare su ba agara kana humu ajma'in sai muka halakar da su kaf gaba daya sai qur'ani yake cewa faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin faja'alnahum salafan sai muka sanya su maragaya murgaya sun wuce wa masalan sai dai misali lil akhirin ga na karshe sarka Allah lazim wanda muka fadi ya zama daidai Allah shi ba mu lada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah kai mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka yarda da ibadan mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya matan mu da ƴaƴan mu Allah kai musu albarka ka albarkaci zuriya muka sa karshen mu yayi kyau fitintinu da masifofi balawoyin da ke bayan kasan nan Allah kai mu maganin su 57 ne Allah ka kara rufa mu asiri duniyar lakira Allah ka kare mu daga dukkan sharri Allah ka kare mu daga dukkan hadari ya ubangiji ka yalwata mu arziki ka sa qur'ani ya zamo dalilin samun aljanna gare mu laifuka da kurakuran mu Allah mun san muna da su muna roƙon afuwa daraja alqur'ani Allah ka yafe mu daraja qur'ani Allah ka yafe mu iyayen mu ka yafe mu malaman mu ya Allah ka yafe wa almajiran mu mu'minai duk inda suke Allah mun yi tawassuli da wannan karatu da muka yi Allah ka yafe mu laifuka da kurakuran mu Allah dan tsarkin sunayenka dukkan abin da muka aikata Allah kai hakuri kai mu abuwa karka kama mu da laifi dan tsarkin sunayenka Allah ka mu arzikin cikawa da imani dan uwa mun yi rashi yau
akwai wata mata da ta rasu cikin almajiran mallam Isa na koran ruwa muna wurin zana ida ta kuma sai aka buga waya mallam Alhaji mallam Yusuf na kofar sauri na kofar Allah sarki kofar sauri Allah sarki kofar sauri eh na kofar marusa Allah ya masa kaida aka yi zana ida sai karfe 11 da rabi daga can wurin wancan zana ida da sai muka nihi wurin zana ida ta Alhaji Yusuf lokaci da yayi da safa mun je da ni da mallam Abubakar mun leko shi sai mun je mun gano shi mun yi bankwana to da mu da shi Allah ka hada mu daru salamu gidan aminci Allah ka hada mu daru salamu gidan aminci ya ubangiji ka shirya masa bayansa ka daidaita sahun bayansa Allah subhanahu wataala ka shirya masa zuri'arsa ka sa lahira tafiya masa duniya dukkan laifuka da kurakure na Alhaji Yusuf Allah ka yafe masa Allah ayyukan da yayi na lada Allah ka lullunka masa Allah ka lullunka masa ya ubangiji ka hada kan gidansa ya ubangiji ka sassauta mu iyalan yadda za su yi rayuwa cikin sauki ya Allah ka kawo mu dauki ka sa karshen me yake kyau dan uwa marasa lafiya mu da muke da su gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya a taron mu duk inda muke kowa da damuwarsa Allah ya mu kowa maganin abin da ya dame shi kowa da bukatar sa Allah ya biya mu kowa bukatar sa na alkhairi mallam mutala sai a cika da addu'a Allah shi karba mana bismillahir rahmanir rahim ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.